Barkanki da fitowa. Me yasa ka biyo ni gidanmu? Soyayya. Ni ban gayyace ka gidanmu ba. Na sani, amma babu yadda zan yi da rayuwata. Dole sai na kawo kaina gare ki. Kawo kanka gare ni illa ne ga rayuwarka. A'a, idan kika fahimce ni da ke za mu ji daɗin tarayyanmu. Ban gane ba. Bana ji za ki samu wanda yake son ki fiye da ni a faɗin duniyar nan. Allah ko? Kwarai kuwa. Mutumin yau kai ne a gidan namu kenan. Ya gajiya? Alhamdulillah. Masha Allah. Aliya. Amin. Ki rike wannan bawan Allah abokina ne mutumin kirki. Kin ji? To. Ki kokari ku fahimci juna. Ka san shi. Bai da damuwa. Ki kokari ku fahimci juna. To. A bar ku lafiya, bari ku zama. Kaga Yakubu aljan abokin iska. Ni ne na. Kutu mugun ice. Wuyi huhu kai yasa. Ka biyo kanka bari bakin cikin mai taushe. Ayya. Bakin kunu da koren gaya a sha a mutu a ki sha ma a mutu. Kai gara ma dai a sha din in ya so ko ka mutun ka je lahira ka tadda wala kira a goshi. Wai ina zuwa haka ne na gidana? Wallahi zan je gurin masoyiyata ne. Allah ya sa yanda kake son ta ita ma a ce haka take son ka. Kai kana ganin duk garin na akwai wani shege bayan ni? Kai to in akwai wani kuma fa? To wannan ma yazo dan uwatas kai kar ka bata min rai fa Allah na sassoka maka dan Allah malam ware da kiyaye mana kai kamar da na yi alƙawari zan ba shi dama in ya zo kuma zan ba shi daman aurenki. Na gode amma. Karki saurin gode mu. Saboda zan ɗora komai bisa yadda addinin musulunci ya tsara mana rayuwarmu da kuma al'adarmu ta Hausa. Kuma komai sai an cika shi. Ko ba haka ba Hajiya? Haka ne Alhaji. Kuma zan ɗora komai bisa tsari ta yadda ba wanda zai zage ni ko ya zage ki. Gaskiya ne, insha Allah ma ba za a kai ga haka ba. Insha Allah alkhairi za mu tarasu in Allah ya yarda. Hajiya yau saurayin Jamila zai zo mu take so. Kun faɗa masa tsarin da zai bi. Haka shi ma ɗayan zai zo. Shi ma zan ga mishi tsarin da zai bi. To, ne miki biyayya. Ina fata ke ma za ki yi biyayya. In haka ki ta cimma ruwa ba. Shi nake so. Shi nake so. Wani tsari kenan Abba? Me kike ci na baka na zuba? Bari su karaso, zaki ji komai. Shi nake so ku bar ne da shi nayi rayuwa ta da shi. Jinjika so matakin amana ya rike mi. Ka rabu da ni akwai wanda nake so. Ki jarraba ni. Ina mai tabbatar miki ba zan faɗi jarrabawar ki ba. Rayuwata ba aji bace da zan tara ɗalibai ina musu jarrabawa. Ka kyale ni. Ba a koran masoyi irin haka. Ga min ta yadda zan kore ka. Wallahi da gaske ina son ki. Wallahi da gaske bana son ka. Wallahi wancan wani gaye ne
ka gudu. Ta yaya zan gudu in bar soyayya ta? Ba soyayya ka za ka gudu ka bari ba, rayuwarka za ka tseratar domin rayuwa ta fi soyayya muhimmanci. Ta yaya zan gudu? Ka gudu. Sai wata rana rabin raina ki kula min da kanki zan sake dawo. Barka da Sannan ki dai kawar matata. ina so da Allah mu dan koma inuwa na zafi. Okay, bismillah. Ki ajiya, zo nan. Yawwa, wallahi na ji daɗi da kama ya ka dama ya takura mu. Dakata. Yanzu da ke za a haɗa kai. A zo ki gaito wani ana wajen ana cin amana ta. Cin amana kuma. Ya haƙuri. Wallahi san da nake miki ne ya ja. Ki haƙuri. Ahmad, kada ka jefa rayuwarka cikin matsalar da duk wani buri naka da ka shirya a rayuwa zai rubuce. Wace irin matsala? Yunkurin da kake yi na fadawa tarkon auren Jamila. Ban gane ba. Auren Jamila tamkar tarko ne a rayuwarka. Idan ka yarda ka aure ta, za ka iya rasa duk wani farin ciki da kake takama da shi na rayuwa. Mahaifinta da mahaifiyarta kwata-kwata kai ka san ba sa ƙaunarka. Ai ba da su zan zauna ba ko? Ahmad, kada ka manta, ko da ka samu nasarar raba ta da su, ‘ya'yanka ba su da wata kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da kakanninsu. Danginka da danginsu za ka haɗa gaba ne a tsakaninsu, wanda yau da gobe za su samu nasara a kanta domin ta rabu da kai. Musamman ma an aka zo wajen cefane, idan ka gaza yi mata irin abin da ake mata a gidansu, zai iya jawo maka matsala a zamantakewarku. Don haka sai kai tunani a kai. Wannan matsala ce babba da kake so ka jefa kanka a ciki. Ahmad, ya kamata ka zauna ka ƙara yin tunani, kai nazari, ka duba abin ta fuskar hankali. Jamila kwata-kwata bata dace da kai ba. Jamila za ta dakushe maka hasken gobanka da na yaranka. Ka zauna kai tunani kan wannan abin ka gani. Na gode da shawararki. Ni ma haka. Amma ban ɗauka ba. Dan bala ya tsohon nan ko? Ina nan aiki kenan ka gan shi nan sai dai zaune ya kare a jirgin falwaya mutane suna wucewa da ɗakin su. Maza dai wata rana waya ta tsinke. Ashe ku 'yan iska ne?
ashe ko ba inda ba na zama gurin falwayan nan ai da yanzu wannan akwai da ta wuce kila ita kuka zo sata. Aniyar ka tabi ka Allah da kanin ku barayi ne. Bashi taba ni rushe. Zo ka taba ni jikinka ya gaya maka. Yanzu zan rushe ma kai nan kunya ta fito. Zo ka taba ni in iska tsinanu. Aniyar ka tabi ka. Tabi ubanka. Bashi ma yaji da bala'in da yake fama da shi. Wallahi ai kuke cikin bala'i. Banza. Kalle ku. Banza tsohon wuri. Kuma ai da zukun wannan. Ku tafi Allah hada ka da bala'i dan iska shege. Allah ya sa kuna tafiya ku taka bomb. Ya durum da ku. Trailer ta zo ta taka naman ku ya rutsu-rutsu. A yi ruwan sama ruwan ya kora naman cikin kogi a samu kada ta haɗe shi yan iska matsayata. Kai da kake wannan shege dan gidan barawa anan muna zaune ubanka ya saci akuya shege wanda aka rina da haramun. Kuma da kake magana uwarka gidan gala aka auro ta mun san komai shege dan iska. Kai ka bar shi mana ka kyale shi kai ma da wani sanko irin naka shege wanda ya gaji sanko gurin ubanka mun san abin da ya wannan sankon ya kai gada shi nan ya tafi ya je ya gulma aka buga mai sheba tun daga lokacin gashi ya daina fitowa a jikin shi dan iska ka bar shi ai da na fasa muku kai duka gaba ɗaya ko dan kuna gani na haka tsoho shegu matsiyata Allah ya tsine muku albarka. Wai me yasa ƴan iskan yare yanzu ba sa da ladabi ba sa da biyayya kaga ƴan iskan yare shegu tsinanu matsiyata. Wai kamar ni za a ce kai kuma wallahi yaran nan fa da gaske yake akwai balwaya nan saka da wata wuta ta ba fur ta kona ni bari in dan matsa daga nan guri bari in ci gaba da lazimi na. To tunda dai gashi bai karasu ba bai kamata ci gaba da jira sautin da zai ma jira na yake amma bari in kafa shi kura da lafiya ne to shi ke bara Ahmad Jamila ta nuna kai take so mun fahimci juna don haka na baka dama auren Jamila. Ina son ka kawo mana kuɗin auren Jamila kai da $50,000 kuma akwatuna da za ka mutu na laifi da shida cike da kaya. Ka samu mata gidan da ta zauna mai kyau wanda ban damu ba ko na haya ne kuma sadakinta kai ya gaza $50,000. Duk wannan a cikin kwana 5. Yayi kuna ji da idan ya gaza kwana 5 ba ka kawo mana wannan abubuwan da na nema. Assalamu alaikum. Alhaji ina wuni? Kwarai da gaskiya nan zuwa yanzu insha Allah. Okay, ina kan hanya. Na bashi kwana 5. Idan ya gaza cikawa, ka zama cikin shiri. To shikenan. To Alhaji. Sai kwarai ko. Umma kina ji? Babu damuwa insha Allah. Zan yi kokari. Kuma zan cika komai kafin kwana 5 din Allah ya yarda. Shi nake so ku bar mini shi ne rayuwa ta da shi. Jinjibin su matakin amana ya riƙe mini shi.
shi nake so, shi nake so. Ban sai yadda za a yi mutum da ba zai iya magance matsalar 30,000 ba a cikin shekara guda. Ya magance matsalar 500,000 a cikin kwana 5. Karfin soyayya ya fi na arziki kuma ya fi na talauci. Sannan ka sani, karfin soyayya kan iya haifar da abubuwan al'ajabi. Ka zuba ido kai dai ka gani. Yanda raina yake a ɓace ba Allah zan iya hucewa akan ka ba. Amma akan mahaifiyata babu abin da ba zan iya yi ba. Ni kake ga wannan maganar da in na ce komai ina nufin komai. To dai kullum ina gaya miki komai a duniyar nan dan hakuri. Wataƙila tsohuwa za a tura bara. ciwon koda ne. Assalamu alaikum jama'a. Kayya kuke wani kallon mutane ne. Ko da ke ba ji a yadda ana tare. To kamar da yadda kuka sani sunana Yakubu Aljan. A cikin wannan shirin naku mai farin jini wato shi nake so. Ni kenan Allah wallahi. Abin da nake so in faɗa muku shine kamar yadda muka dan kwana biyu mu kawo muku wannan shirin namu ba. To yanzu muna nan muna tsaifewa za mu kawo muku shi. Kawai ku jira yana zuwa ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ita ce wadda za ta rinka gaya muku da zarar mun dora. Bayan wannan kuma ku danna mana like share zuwa ga masoya domin su ma su kalla. Idan kuma kuka ki Yakubu Aljan ina nan. Nagode. Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin nan mai suna Shi Nake So. Ina masu kallon YouTube channel ku garzaya YouTube channel ɗinmu mai suna Farida Barau TV domin ci gaba da kallon wannan fim ɗin Shi Nake So. Ku yi mana subscribing ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta haka ne da zarar mun ɗora za ku samu labari. Daman ni kun san Shi Nake So har da kai har da ke ma har da ku gaba ɗaya. Ina son ku yi mana subscribing. Mun gode. Me na ka sai ka zo kusa da ni kuma? Ko ai ko ka saka yi ne? Muna ci gaba da yi ba, shi nake so. Yana nan bisa hanya. Me kake yi? To, ita ma bata tana so na da talaka ne ni yayi. Wallahi ina son shi. To, saboda ni da wani ina fi son talaka duk inda nake. Na fi son talaka wallahi. Ga marazin na yi. Tawon. Da kuma jarumi upcoming actor. Malam ne jarin shi nake so amma ga malam shi ni kuma ba a so okay dai ni ka karanta ta ba normal character ba yawa ce ko maraz me yake gaya ma ni ka ce maraz Hashim ne mana furtar wannan na kashe sirrin da aka gani ko ai tun da goje na gane malam ajiya wani farin ciki zaki nuna farin ciki kan ai gashi na sai ba shi kai 30 ko sai ba ki ta zo ta baka da kai 30 ona auduga Allah ya tabbatar da alkhairi Allah ya ba mu sa'a kuma Allah ya yafa mana Allah ya sa albarka a cikin abin da ake nema tun da wannan ya ce da lai an yi da shi ba za mu ɗauka. Ni? Karka ga wajen an sa ne, ita maman na ra'a ban ƴar nan zan aure ta, ni ɗin nan ni zan aure ta. Ba ka da ko sisin. To amma ba shi da ko sisin. Ai na ce Allah ne zai ban, ni wajen Allah ne ke ba. Kamo shi ba ne, ai hana ni fa. To kun yadda in bashi ita, ƙaura ne ba, dama yanzu ƙaura shi ƙaura a nan ne? Ƙaura ba mutum ba. Cewa ne ya daina ƙaurancin, in ya daina zan bashi. Na daina, kai ma ka samu kuɗi in ba kuɗi ba. Zan samu su. Ba mu tafi su. Ina zuwa bari zan je kamcin. To malam kai sallar ta kawantin da a dauka. Muje. Gum. Ko kuma mu zo mu dauka malam. A cikin ɗakin. Ko ga ba mu ciki malam. Kina ji? Jamila na kwance akan gado cike da farin ciki a tare da ita. Ta kawai ta kara a kunnanta nan lokacin da abbanki ya yadda ki kirawo shi zai kara bashi dama a lokacin baki san kullun da abbanki shirya ba. Jamila ta kara waya a kunne ta ce farin cikin rayuwa ta ya kake Ahmad
Ahmad ya ce miki rabin rayuwata ina lafiya, fatan ke ma kina lafiya. Jamila ta ce bayan kasancewa ta lafiya ina cikin tarin farin ciki dauke da wani albishir gare ka. Ahmad ya ce kasantuwar ki farin ciki babban albishiri ne a gare ni. Jamila ta ce a zaune kake ko a tsaye? Idan a tsaye kake ka zauna, idan a zaune kake ka jingina. Ba matsala ka yi duka koma da ka can Ahmad ya ce me yasa? kuma can gurin Albishir da zan maka zai iya sawa ka faɗi idan har baka dafa wani abu ba. Ahmad ya ce na zauna. Jamila ta ce babanmu ya bani dama da kirawo ka ya amince zai ba ka. Ahmad ya ce kai dan busa su. Shine Jamila ta ce da gaske dan haka babu wani ɓata lokaci, gobe ka zo zai faɗa maka abin da yake bukata. Waya ce? Waya ce. Mu je malam taso mu dauka.